kake ban iko, je ka ban kiɗa ne waƙar amarya. Allahu kai kake ban iko, je ka ban kiɗa ne waƙar amarya. Auren ku an riga an ɗaura, murna kuke ta yi san barka amarya. Auren sunna Kamshi a yau gidan ke tashi, addu'a muke a janyo ɗakin amarya. Hauwa amarya, Assalam salam salam ce mun duko, uwar gida kina ta yin murna gun amarya. Muhammad POS, Alhaji Muhammad POS, ka zan miji a gunki kici amarya. Allahu kai kake ban iko, je ka ban kiɗa ne waƙar amarya. Auren ku ko ina an shaida, gari gari a yau an san ku amarya. Auren sunna Farin ciki a yau fa ai kun nuna, murna kuke ta yi yau ɗakin amarya. Hauwa amarya, Kina da kyan hali a yau mun shaida, amarya kin zamo fajigo ɗakin kikin je. Muhammad POS, Waka muke ta yi ba fashi amarya. Auren ku yanzu dai daura shi daidai. Allahu kai kake ban iko, je ka ban kiɗa ne waƙar Kai kai amarya. fata ku zauna ɗakin ku amarya. Auren sunna Ta hauwa'o a yau ta zamto amarya. Hauwa amarya, Wanga aure iyaye masu sun zo, Muhammad POS, har masoya har abokai auren ku fa sun zo. auren sunna Antin amarya suna yin san barka, murna suke a yau cin ɗakin ki amarya. Hauwa amarya, Antin kilanta na ita ma ta yi murna, anti shafa ita ma yi murna fa ta yi. Muhammad POS, Antin kilariya ita ma ta yi murna, anti sowe ba ita ma murna ai ta yi. auren sunna Antin ki aɗi ita ma ai ta yi murna, antin ki addama ita ma ta yi murna. Hauwa amarya, Tun amarya ke ma an san ninki, maman afan murna ta yi nunawa. Muhammad POS, Iyan amarya sun taro murna suke ta nunawa. Ya Yahudu ya yi murna ta yi, ya Umar ya yi murnarsa, ya Yusuf ya yi murnarsa. auren sunna Kawayen amaryan nan ga ummi ta yi murnarta, Aisha ta yi murnarta, ga Fauzi ta yi murnarta, Sadiya ta yi murnarta, Hajiya ta yi murnarta. Ango ka kira mu gamo, waka ka kira mu gamo, kayan nan ka suna ta murna, suna ta murna. Yaya Usman da yayi murna, yaya Bullama yayo murna, ga iyaye sun yo murna, sun yo murna. Murna ya husnunta, Baba Adam ya yi murna, maman ango na sake murna kin yo nunawa. Hajiya Hauwa Husnu ango ya hayo murnarsa, amarya ta hayo murnarsa, uwar gida ta hayo murnarta, ga yaya suna ta murna. Aisha Humaira ta yi murna, Hafsat ta yi murna, maman Khalifa Sanno ke ma kin yo murnarki, kukan nan ango Sanno. Hafsat ta yi murnarta, Fatima ta yi murnarta, Sadiya ta yi murna, Gatan Borno ta yi murna. Waka an kira mu gamo, ita ce matsayin sana'ar mu, ke amarya na yi murna, kai ango na yi murna.
kai ka ban kiɗa ne waƙar amarya. Allahu kai kake